son mai rarrashinta. Ke zana ba wasilcin ma'ana da wakilcin gangar jiki da zuciya ta sai kirrike. Korijiya za a ce na cike inda ya kanki ne da na so da bani sosai na cike. Daga zuci na fara sowa yanzu na bayyana cuta ta so ba a sha mata sassaki. Barwan so da dukiya ya shige zuciya sai yake bi ma'ana yado yake. Lokaci aboki ne tunda hayo gani da ke. Zan yi rawa na yi tsalle da juyi tunda mai sona ta abin babban matsayi. Ki ne jira duka zuciya tana son mai rarrashinta. Alkawara kan kina yorin ko wuya ba wacce za ta amshe matsayinki, ba wacce za ta kai ki gona kina da maki barai na mai irin sunanki. Mata suna ta kishin nasuwa da kyan halinki ko da ake babu mai kamo ki. Makiya ku bani hanya dan ba ta so na ɗauka in kanki ne babu mai mini burki. Gangar jiki na naki da zuciya ta taki ce. A soyayya ka san asalin ƙauna, ki bani guri in zauna mai suna. Yarda ta ki ne jira